Ba kasa. Kasa. Yayi nan. Yana magana da shi baya magana. Ba anan kake ba. Me ke da rage? Ya ba zai mu. Sauti wanda ba shi warkewa ko da an yi magani kuma haɗarin shi mai karewa ya auda ni na gani da kaɗan kaɗan mai tserewa Allah ne ya kare wanda ya dace yin ya morewa wuce mai gwani. Labari na so na tsaro domin kuma so wata idan har na baya mai so baya so a mai tsaro domin kansa ya na huta da kwana na so na samu mai zigani. Ina awale. Awale da masoyansa. Kula mun da rayu nisuwa kun sa nishadi har ma kamanci ko wata sa'ar ya sa kai zumuɗi har ma ka je gabakin su in ya saka maka ruɗi ga wai dan galen kyamara can a baya ka tamkarwa mai dan galen kyamara talaka ko kuma zai saka ka ruɗani. Dan maza. Maza bana hanya. Suna sanya ɗan adam wuta mai bi a sannan so yana sa makanta zance na ba ƙarya masoya kamar jini ne da hanta na ba su kwalin ɗin ya raba rayuwa za a halitta da tsaya Wannan aiki ya yi kyau na bada tantancin da zugarsa. Na bada tantancin da zugarsa.